manufar mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya uwana al'ummar Najeriya. Muna matukar farin ciki saboda ku cewa mun fito wannan sabon tasha ta mutum Al'ibra TV ba dan kuma ba sai nan domin dinga wayar da kan al'umma tare da koya muku ilimin mu da suka shafi na'ura mai kwakwalwa wayar mu na Android da ma Taimaka domin ku danna alamar subscribe domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sani cewa wannan tasha ce jaririya wadda take halin bunƙasa, wadda take neman ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu tallafo ɗan uwanmu ta hanyar koya musu wannan. Babu yadda za a yi mu dinga samun wannan ƙarfin gwiwa sai ta hanyar ku kun ba mu haɗin kai ta hanyar yi mana subscribe. Ba ma haka ba, za ku iya tura ƴan uwanku, masoya, abokanai da ma sauran kowa kuke da kusanci da shi domin ba su shawara ta hanyar yi mana subscribe na wannan channel ɗin namu. sunana Khalifa at Al'ibra TV tare da ni sunana Muhammad Ghazali Habibu aka Spara Boy. Ku danna mana Al'ibra TV kuma na subscribing.